Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kowa daidai wannan lokacin, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Na dan kwana biyu bana sa bidiyo a wannan channel din saboda wasu abubuwa, idan har wasu sun fara yi min magana ma akan na rinka sa bidiyoyi, to in Allah da yanzu zan rinka yi muku bidiyo akan lokaci yanda ya kamata. Kamar dai kullun yanzu ma zan hada gida ne a cikin FS Studio Mobile. Bara na bude MT. Da zaran kun kalli wannan FS Studio Mobile din za ku ga da bambanci da wancan wanda nake hada bidiyo da a baya, saboda yanzu sun mai updating, sun kakkara mai abubuwa, tunda kan kallon shi ma za ku ga ya canza ba irin na da ba. To kuma za ku iya yin updating din shi kamar yadda na yi wannan updating din, yana nan akan Google Play Store, za ku iya zuwa ku bude sai ku yi updating din shi. Bara yanzu na fara hada kida. Yau kamar yadda na bude MT din nan, bara yanzu na shiga na dauko samples din da zan yi amfani da shi domin na hada wannan kidan. Kamar dai yadda kuka sani ina shiga nan wurin ne ya ɗauko samples kamar yadda nake a baya. Misali a Pro, wannan samples ɗin melody ne gaba ɗaya dai steam na kiɗa a haɗe a cikin wannan samples ɗin, to zan yi amfani da shi yau wurin haɗa kiɗa. Misali kamar wannan, misali kamar nan wurin bude samples za ku ga da bambanci da na da sai dai ku taɓa tsaya shi, kuma wannan za ku ga wajen jin karan da mutum yake son ya yi amfani da shi. Misali kamar haka, zan iya taɓan shi domin duk yadda nake son na ji. Misali bara in zaɓi samples a cikin wannan samples na yi amfani da shi wurin haɗa kiɗa. Misali kamar wannan, misali wannan samples ɗin zai daɗin haɗa kiɗa. Misali gashi nan wannan master samples, bayan wannan master ɗin gashi nan za ku ga steam ne nan an rarraba shi nan, kamar wannan 88 iya bass jikin samples ɗin ne kawai nan wurin. Wannan kuma misali tempo din wancan 98, bara na je na bude sabon project sai na canja tempo ya koma 98, misali 100. A jikin gaban samples din can za ku ga da akwai key a jikin shi, to idan kuna so tun a nan wurin za ku iya zaben key din da kuke so. Ga su nan za ku ga yanzu sun kara ma FS Studio Mobile, za ka iya zaben kalan key din da kake son ka yi amfani da shi. Misali kamar nan wajen za ku ga key nan, ga su nan akwai sharp keys, akwai flat keys, akwai scaleless major, akwai minor, akwai gasu nan dai da yawa dai. To misali bara na bar shi, ni ba sai na sa mai key ba, saboda in na sa key din abin zai ƙara, idan ba kowa bane suke da wannan. To bara na je in shiga cikin yanda wajen da samples din can yake na ɗazu. Misali wayannan su ne nan samples din nan gaba ɗaya. Bara na yi selecting ɗinsu sai na tura su cikin playlist. Ga su nan idan ku kalle su za ku ga duk sun shigo, steam din nan ya shigo cikin playlist. To ga wani MT nan, bara na goge shi sabida wannan shine master copy. To bara na goge shi saboda yanzu shi wannan ya riga za mu yi amfani da wayan nan kenan. Wannan shine bass, wannan shine vocal, wannan shine guitar, wannan shine part. Wannan kiɗin na jikin wannan samples ɗin, idan yana son kada yi irin na wani, tunda maybe wani ya taɓa amfani da irin wannan samples ɗin wajen haɗa beat, to ni zan iya yin canza ma samples ɗin kamar key. Misali kamar haka, yanda ake canja ma samples key shine nan, idan ku tashi, tunda shi wannan yana kamar DM ne, shi wannan abin DM, to bara in na yi minus din shi nan wurin pitch, na yi -2 misali, to ya tashi daga kan D, ya canza key kenan daga kan D ko. Misali Zaku, maimakon da kuka ji shi yana fitar da ton yanda ya zo, yanzu key din ya canzo.
to saura shi ma wannan vocal din bara na mai minus, dukkan su zan buna musu minus. To yanzu na yi musu minus kenan gaba ɗayansu, bara ku ji yadda abin ya kasance yanzu. Da zaran kun saurari wannan loop ɗin za ku ji yana maimaita in yana kaiwa ƙarshe ko. To misali a daidai lokacin da za ku ji a maimaita za ku rinka jin yana ɗauke gaba ɗaya. Bara in sa part ɗin nan ku ji. Kamar shi ne nan abun. Yanzu bara wannan vocal ɗin da yake ciki na yi minus ɗin shi na ƙara, saboda ya cika tsayi. Bara in ƙara rage mai tsayi kamar haka. Bara na yi minus ɗin shi ya koma -9. Bara na sa mai effect. Bayan na sa mai wannan abun bara in sa mai EQ, prime EQ, na yi cutting ɗin low. Yanzu na riga na gama fitar da wayannan abubuwan, bara yanzu na yi adin na sa mai drum domin abin ya yi daɗi yadda ake bukata. Bara na sa drum na yi amfani da kamar yadda ku ji wannan drum ɗin na sa shi. Yanzu bara na sa equation. Sa bara sa suna yanzu da club. Wannan kiɗan da nake haɗawa na yi minus in 7%, to shi kuma suna nan gaba ɗaya high, sun yi high pitch, to su ma dole duk wanda na ɗauka zan yi amfani da ita sai na yi minus da ita ma na koma da ita kamar low pitch. Misali kamar haka bara na yi loading ɗin
misali kamar wannan. Idan ina son na yi minus, yanda ake minus in drum shine nan na pinch shi a daidai nan wurin bayan mixer gashi nan a sama akwai samples, to wurin samples gashi nan bayan ga pinch ga sauran abubuwa nan dai, to sai ku taɓi minus ɗin ku yi minus ɗin shi. To kamar yadda na yi minus ɗin shi haka, bari an ɗan rage mai. Yanzu bara na bar wannan drum ɗin iya haka, sai na fara shirya abubuwan. Farko bara na fara sa fat, idan na sa fat sai na sa vocal misali kamar haka, fat da vocal. Misali a daidai nan wurin ya kamata a sa transition sabida abin ya nuna za a shiga sabon wannan a cikin beat. Misali yadda ake sa transition shine nan, yanzu dai bara na nuna muku yadda ake haɗa transition ko da a ce kuna son ku haɗa wani. Kamar yadda kuke ganin nayi jashi din nan, nayi arranging din shi da tempo din ne saboda abin yayi wannan. Bara na yi revise din shi. Yanda ake revise din samples a cikin playlist shine nan, da zaran kun taɓe shi sai ku ja ƙasa ga wajen revise a nan wajen, da kun taɓa revise za ku gani da na taɓa.
bara yanzu wannan shi da na yi copy din shi na sashi a gaba sai na koma da shi daidai yanayin ya tashi ya yi hau zai sauka misali kamar haka. Ga mai bukatan wannan samples din zai iya yi min magana ta kan wannan number gashi nan akan screen, zan tura mai da samples din, ko kuma ku yi join din WhatsApp group na AS Studio ga link nan a description. Nagode da kallon wannan bidiyon. Da Allah wanda ba su yi subscribing ba su yi subscribing, idan kun yi subscribing kun danna kararrawa domin samun sababbin bidiyon da na yi akan lokaci.